Barkanku da zuwa Hausa Top 72. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan tashar tamu mai suna Hausa Top 72. Mu a cikin wannan darasi ne insha Allah za mu koya muku da ku amfani da wani application mai suna NetGuard. Kamar yadda kuke gani na janyo labulen saman wayata, zan bude data ta. Idan ba ni da wannan application mai suna NetGuard sai na bude data na, sai na je na shiga abin da ake kira App Store kenan. To idan ka shiga App Store, idan kai searching din sunan wannan application mai suna NetGuard, zaka ga ya fito. Da ya fito sai ka taba shi. Idan ka taba shi zai fito, sunan nasa zai fito, logon sa zai fito, sai ka taba shi directly. To kun ga kamar da kuke gani ni ina da shi, abin da zan yi kawai zan yi open ne domin na je mu ga yadda za mu yi aiki da shi. Kamar yadda kuka gan shi ya bude haka, to akwai wani madanni ga can daga sama, za ku ga na danna shi. Idan na danna shi, daga farin nan zai canza zai koma ja, to ma'ana na kunna shi wannan application yadda zai aiki. So kamar yadda kuke gani ga application din duk da yake akan wayata nan, shi wannan application ya fito mini da shi. To kuma shi wannan application dama ala kulli halin amfaninsa domin ya rage maka cin datar wayarka, ma'ana kuma da yawan saƙonni da suke shigowa daga yawancin softwayoyi wanda muke amfani da su, da mun san mun bude su da wanda ma ba mu san mun bude su ba. Idan suka mana sako suna jan data kwarai da gaske. To wannan application mai suna NetGuard kamar yadda kuke gani, to shi yana taimakawa wajen, kamar idan zaka ci data 100 a wuni, in dai har kana amfani da application din nan mai suna NetGuard, to bai fi ka ci data 50 ba zuwa 45. Idan kana cin 200 kuma zaka iya cin 100. Idan kana karar da 1 gig, to in Allah da zaka iya karar da 500, ma'ana ka ga rabin 1 gig kenan. Kamar yadda kuke gani duk wannan application din da ya bada alamar kore, to ma'ana yana ɗaya daga cikin yana aiki kenan, ma'ana yana active. Za ku ga ina taba su yana komawa jajaye, to shi wannan jajayen shine ma'ana alamar na kashe amfanin wannan application. Misali kamar yadda nace na kashe amfanin application din, kamar kana amfani da Facebook, WhatsApp da dai sauran irin Bitmail da sauransu. Idan kana kallon wani bidiyo mai mahimmanci ko kana wani aiki mai mahimmanci akan wayarka, to zaka ga sakuna na ba gaira ba dalili suna shigowa. Su wayannan sakonni su ne suke janye wa mutum data. To shine maka saliko hanyar da za ta taimaka wa 'yan uwa da abokanan arziki wajen rage raɗaɗin cinye data na wannan saƙonan da suke shigowa. Shi ne muka yi amfani da wannan application mai suna NetGuard. Kamar yadda kuke gani gashi nan, na shiga YouTube ɗina. Kafin na shiga YouTube ɗin sai da na kulle dukkanin wasu application da suke yin saƙo domin wajen rage raɗaɗin cin data. Maybe idan kuka duba za ku ga na shiga cikin YouTube, da na shiga cikin YouTube ɗin na ɗan dudduba, kuma na yi sacin akwai ainihin tasha tamu wacce muke kawo wannan shirye-shirye, ita ce mai suna Hausa Top TV. Gashi nan network ya tsaya yana ɗan rolling, idan ya gama rolling tashoshin da suke kai za su fito. To gashi nan na zaɓe ta, za mu ga irin bidiyoyin da suke kai. Sai mu je kan channel ɗin directly, ka duba za ka gansu kamar yadda na buɗe su haka. To wannan su ne, ita ce tashar da muke zuba wannan shirye-shirye namu. To kaga har ka gama kallon ka gama ɗauko abin da za ka yi amfani a cikin wannan YouTube, babu wani saƙo mara mahimmanci da zai shigo maka ya ɓata maka lissafi. Haka zalika kuma datarka ta ɗan samu save. Ta wani ɓangaren kuma za mu iya kiran wannan abun VPN. Ku kasance tare da mu.